Me fada ne, me fada ne, me fada ne, ana tare, me fada ne, ana tare, me fada ne, ana tare, ana tare, me fada ne yau ana tare, me fada ne yau ana tare, me fada ne ana tare, ana tare, a yau ana tare, ana tare, ana tare, gayu na yau ana tare, ku zo mu je dan ana tare, da ku nake dukkan lamura na gashi a yau kun shigo sha'ani na yi wanka na fito a gidana za na wuce gurin abokaina kan layi da na aje kafa na sai na ji ana kiran sunana da na wai ga me fada ya ne me fada ne yau ana tare me fada ne yau ana tare me fada ne ana tare ana tare a yau ana tare ana tare ana tare gayu na yau ana tare ku zo mu je dan ana tare godiya ga Allah mama na ba tsimi bane koko wayau na kaunar da na sa a cikin raina na shugaban halitta manzona domin baya kai cikin raina ko ina da tunanin manzona ba kamar ka kowa bawa ne bawa ne ana tare ana tare ana tare karfa ku manta gayuna yayi mana gata gayuna mazan har mata gayuna dukan halitta gayuna shi din annabi ne gayuna kuma mai kwazo ne gayuna shi din gwani ne gayuna kuma mai ceto na gayuna to gayuna na ce ku shana domin fa yau da mai gidana kuma shine duk alfahari na gata ga dukkanin dangi na har da abokan da ke gani na da wanda yau suke jin murya na ai annabi shine mai gidana kuma shine nan gata na gatana ina ta godiya yau ga Allah na shi ya haska dukkan lamurana la haula ku sha maganin tsari dan Allah muke ta yin sallah a yau ba mu ba zancen illa gayu na ba mu ba illa gayu na ba mu ba illa ba mu ba illa me fada ne yau ana tare me fada ne yau ana tare me fada ne ana tare ana tare a yau ana tare ana tare